Wasu mata ne suke da yiwuwar haɗarin samun kansar mama? Yau abin da na zo ne bayani kenan. To na farko akwai haɗura wanda ba za a iya canza su ba. Misali shekaru, idan shekarun mace ya haura shekara 50 to akwai wannan haɗarin. Sannan kuma akwai gado na shi kansar mama ɗin ko kuma kansa a mahaifa. Sannan da macen da ta fara yin jinin al'ada tun kafin ta kai shekara 12, sannan kuma da wadda ta daina jinin al'ada bayan ta haura shekara 55. Sannan kuma akwai matan da suka taɓa samun matsala a mamansu wanda ba na kansa ba a lokuta na baya, kamar misali atypical duct hyperplasia, ban san yadda zan fassara wannan ba. Sannan kuma akwai matan da aka yi wa radiation therapy, wato wani therapy da ake yi na gashi, musamman idan an yi wa mace a kirjinta ko kuma a mamanta kafin ta kai shekara 30. Sai kuma haɗura da za a iya canja su, wanda suka haɗa da idan mace ya zamana tana da teɓa sosai, wato tana da ƙiba sosai, sannan kuma ba ta motsa jiki. Sannan akwai matsala ta idan mace bata taɓa haihuwa ba ko kuma bata taɓa shayarwa ba, ko kuma ya zamana ciki da ta fara samu na farko sai da ta haura shekara 30. Sannan akwai matan da suke amfani da abubuwa na hayaƙi kamar taba, shisha da sauransu. Sannan kuma akwai shan giya, akwai kuma matan da suke samun exposure to chemicals kamar irin su phthalates, BPA, lead, mercury, cadmium, benzene da sauransu. So wannan dai shine. So yana da kyau mata lokaci zuwa lokaci su ringa duba mamansu don gano wata matsala, a gano ta da wuri sai a magance ta da wuri.